To fa masu saurare barkan ku da wannan lokaci, barkan ku da jimirin ƙara kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. To fa sabuwar waƙa Tijjani Gandu kenan wacce yi wa Madugu ADC sabuwar jam'iyya. Tabbas Tijjani Gandu ya yi ƙoƙari sosai da wannan waƙa da yawa Madugu, kuma Madugu ya ji daɗin wannan waƙa sosai don saboda wannan waƙa ta ƙunshi na murnar komawa shi ADC ne. Kuma mutane da yawa su ma sun ji daɗi sosai na wannan waƙa da Tijjani Gandu ya, kuma waƙa ta yi daɗi sosai. Tijjani Gandu shi ma ya ba da gudunmawa sosai game da wannan waƙa da ya yi ta ADC sabuwar jam'iyya. Amma akwai wanda ba su ji daɗin wannan waƙa ba saboda ba su taɓa tunanin Tijjani Gandu zai bi Madugu wannan jam'iyya ta ADC ba. Sai ga shi kwaɗam kuma Tijjani Gandu ya bi Madugu wannan jam'iyya ta ADC. Kuma ka abin a jinjina Tijjani Gandu ne. Tabbas Tijjani Gandu ya ƙoƙari sosai kuma abin a jinjina mai ne. Ba a taɓa tunanin Tijjani Gandu ba zai bi Abba ba jam'iyyar APC ba, sai ga shi kwaɗam kuma Tijjani Gandu ya ba mutane mamaki, ya ce shi yana tare da Madugu. Yasa ma bai bi Abba da wannan jam'iyya ta APC ba, ya bi Madugu wannan jam'iyya ta ADC. Yasa ma ya buga sabuwar waƙa wacce ta ƙunshi murnawar komawar Madugu wannan jam'iyya ta ADC. To mai saurare ku ci gaba da biyo mu har zuwa ƙarshen nan bidiyo, za mu samu muku waƙar Tijjani Gandu kenan wacce yi wa jam'iyyar ADC. Amma kar ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. To fa Tijjani Gandu dai yana nan yana shirye-shiryen bugu waƙoƙi sosai don ya ce ba wannan ɗaya ma zai gwangwaje Madugu da ita ba. Yana nan yana shirye-shiryen bugu wasu da yawa saboda murnar komawar Madugu wannan jam'iyya ta ADC. Mutane suna nan suna jinjina Tijjani Gandu sosai, musamman ma wanda suke tare da Madugu. Suna nan suna jinjina Tijjani Gandu game da ƙoƙarin da ya, kuma Tijjani Gandu ya yi ƙoƙari sosai kuma abin a jinjina mai ne don yana ba da gudunmawa sosai a wannan tafiyar, ko a ce ma ya fara ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya, don ya ce nan gaba ma zai buga waƙoƙi sosai kuma za su yi daɗi sosai game da komawar Madugu wannan jam'iyya ta ADC. Mutane da yawa yasa wanda suke bayan Madugu su ma suna jinjina Tijjani Gandu. Tabbas abin a jinjina Tijjani Gandu ne, ya yi ƙoƙari sosai game da wannan waƙa da ya bugo Madugu ta jam'iyyar ADC. Manya-manyan mu ma na ƙasa suna nan suna jin daɗi sosai da wannan waƙa da ya bugo Madugu, musamman ma wanda suke bayan Madugu suna nan suna jinjina Tijjani Gandu sosai. To mai saurare ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarinmu da zarar mun ɗora, kuma ka manta da danna mana like domin shirye-shiryenmu zarar mun ɗora su dinga zuwa ma